ƙauna, rayuwa tare, mutuwa tare a cikin soyayya. Ma'anar ƙauna, rayuwa tare, mutuwa tare a cikin soyayya. Ba zai kai so hadari ba, ko sakakken zaki ba zai kai so barna ba. Matukar har irin da kuskuren ba ya wadacewa, sai kokawa kuma ba nutsuwa. Rikicin soyayya na haddasa jinya. So ka kasa shi a ranka, ka yi mai tanadin raga dai share masa kuka. Ku yi masa ya rasa karfi nasa kamar masa naka, ita ce yarda ba ku sukunda. Ku yi sadaukarwar rai a cikin soyayya. Ba ka son ne soyayya da ita saboda na san ka, na san kai waye tun baya ke canza da halin da ka san shi ka canza ni dai ba za a yi tsaya dan aka ba ka na ba ni kamata kai maka ni dai na kai maka ba ka ta in ba ka kuma ka ci gaba zuwa wurin za ka ga ruwa kalmomin nan naki suna sawa in ji daɗi, har da tabbatan fagen so na tsallake siraɗi. Duk da soyayya ita wani kogi ne mai faɗi, inda ka shiga da akwai jinga. Kayi rashin sa'a sunan kamaraya. Taso taso masoyi tauraro mai haske, na amsa kira a duniya ta wanda kamar ke.